Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu na yau zan nuna muku yanda za ku bibiyi wayar budurwarku ko matarku ko kuma ɗanku ko ƴarku cikin sauƙi. Amma kafin mu je ga wannan darasi, ina mai roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. In kuna da ƙarin bayani ko tambaya sai ku yi mana comment. Watan bidiyon da nake son nuna muku shine yanda za ka gano ka riƙa bibiyan abin da duk matarka take yi da wayarta. Za a riƙa tura maka saƙo ko kuma budurwarka ta wannan hanyar mafi sauƙi, wanda za a iya tura ma duk wani abin da wayar nan take, ma'ana da call log ɗinta, da WhatsApp ɗinta, da duk wani motsi nata na cikin waya. Inda har za ta ɗaga waya ta yi amfani da shi, idan da kiran wayar nata wayar za a yi recording ta je ta tura a cikin wayarka. Saboda haka na ga ya dace in nuna muku wannan, amma ba zan nuna muku bane domin ku amfani da shi ku cutar da wani. Sannan kuma za a yi amfani da wani application ne, shi kuma application ɗin ba a samun shi a Play Store, saboda kamfanin Google ba su yarda da tsarin duk wasu application wanda zai iya shiga a gano sirrin wani ba. Shi yasa ba su ba da dama a ɗora wannan application ɗin a cikin Google Play Store ba. To amma zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description, sai ku je ku bi ku ɗauko shi don ku yi amfani da shi. Ina ƙara tunatar da ku, kada ku yi amfani da shi domin ku cutar da wani. Ku yi amfani da shi ne saboda don ku tarbiyyar ƴaƴanku, ku ga sirrin abinda suke zuwa. Za ku iya ganin location ina da ina suke zuwa, sannan za ku iya ganin kiraye-kirayen da suke da chatting ɗin da suke duka a cikin WhatsApp ɗinsu, da duk wani mu'amala da suke ta cikin wayarsu. To ya dace dai ku bi abin a hankali, ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, domin shi zai sa ku gane abin da nake nufi. Idan ba ku kalle shi har ƙarshe ba za ku fahimci yanda abun yake ba. Shi wannan application ɗin za ku yi amfani da shi, bayan kun yi amfani da shi sannan kuma za ku ɓoye shi a cikin wayarku. Saboda idan kuka sa, ana buƙatar cewa za ka anshi wayar wanda kake so ka bibiye shi, misali a taƙaice ko da minti 1 ne zuwa 2 ya ishe ka gama saita abin da kake so ka saita. Farko za ka je ka shiga wannan link ɗin da na baka. Idan ka shiga link ɗin nan da na baka, sai ka je ka yi downloading wannan application ɗin, wanda cewa na ce zan ajiye muku shi a cikin description. Bayan ka ajiye shi a wayarka, idan ka anshi wayar wanda kake so ka tura mawa, ma'ana wanda kake so ka riƙa bibiyan wayan nashi, kaga abubuwan da wayan nashi za ka ansa minti 1-2, sai ka tura shi ta cikin WhatsApp, ka tura shi ta cikin zanda, ka tura a wayan shi, sai ka install ɗin application ɗin. Bayan ka install ɗin application ɗin, abinda za ka yi shine, bayan ka install ɗin application ɗin, abinda za ka yi na gaba shine, yawwa, za ka zo ka install ɗin application. Wannan shine application ɗin, sai ka zo ka install ɗin shi. bayan ka ɗauko shi, idan ka install ɗin shi, wajen installing ɗin wani zai nuna maka haka. To idan ya nuna maka, ma'ana kun san na gaya muku cewa Google Play Store ba su yarda da duk wani application wanda cewa yake da wannan ba, za su ɗauke shi a matsayin virus ne. To abin da za ku yi na gaba, kawai sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, sai ka shiga cikin Play Store ɗinka. Bayan ka shiga Play Store ɗinka, abin da za ka yi, sai ka zo ka danna nan, daga nan wannan ɗigo-ɗigon guda 3 wannan, sai ka zo nan wajen da aka ce Play Protect ɗin nan gurin haka, mun gan shi kamar nan. Sai ka zo nan gurin setting ɗin nan, sai ka shiga cikin setting ɗin. In ka shiga, sai ka kashe wannan, sai ka kashe Play Protect ɗin. Idan ka gama ka fita, to bayan ka fita sai ka je ka koma, sai ka je ka sake ɗauko application ɗin nan, ka sake installing ɗin shi. Mun gani misali, sai ka zo ka danna a kai, misali ka sake installing ɗin shi. Yawwa, bayan ka buɗe administrator ɗin nan ya buɗe, abinda za ku yi na gaba nan gurin, to ka gani nan gurin sai aka ce call ga WhatsApp ɗinsu. Duk WhatsApp ɗin da yake shiga cikin wayar za ka buɗe shi. Za ka zo ka danna nan kamar haka, ka buɗe shi. Wannan na gaba kuma shi kuma call log ne
da ma'ana kiran da kake yi da kiran da ake yi a wayar, kiran da ake mata a wayar da kiran da kake yi duk gaba ɗaya zai ringa shigowa cikin wani email ɗin da ka sa. Sannan sai ka zo ka buɗe shi ma kamar haka. Wannan kuma call recording, duk wata magana da aka yi a cikin wayar za ta ɗauka. Duk wani magana da aka yi a cikin wayar zai ringa shiga, zai ringa tura maka a kai. Misali sai ka zo shi ma sai ka buɗe shi. Voice recording, ka gani ko? Audio recording, a bar shi a nan kan tsarin voice recording ɗin, ka kunna shi. Sannan kuma sai SMS, duk wani message da ya shiga zai je maka waya. Duk message da ya shiga kan wayan zai koma ya je email ɗinka, za ka ga abin da ake ciki. Shi ma za ka zo ka buɗe shi. Na gaba kuma shine sai kuma email. In akwai email akan wayan, shi ma email ɗin zai ringa tafiya, zai shiga cikin wayan naka. Mun gan shi, shi ma sai ka buɗe shi. To idan ka nan gurin kafin mu yi submitting za ka sa email ɗin a nan gurin sannan kai wannan. To email ɗin kenan misali. Sai kuma location ina mutum yake zuwa, ina take zuwa take dawowa, ko yaron ne yake zuwa yake dawowa, duka za ka iya fahimtar haka idan ka kunna. Bayan ka saita location kamar yanda wannan abu na gaba nan kuma sai browsing history. Misali duk wani browsing inda shafuffukan take shiga a internet za ka iya gani ta nan gurin, shi ma sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi nan kuma sai application install. Duk wani application da aka installing akan wayan shi ma za a daga alerting ɗinka an installing application kaza ga kaza da kaza da kaza, shi ma za ka zo sai ka buɗe shi kamar haka. Da zarar an sake installing ma a wani application ne, duk sanda za a install application ne wani sabo, to zai shiga cikin wayar naka, sakon zai dinga zuwa maka. To abinda za ka yi bayan ka gama saita-saitan nan na farko, nan gurin sai ka zo kada ku manta fa duk waɗannan da a buɗe suke, kar ku ga kamar na rufe su, duk suna buɗe ne. Mun gani misali duk suna buɗe ne, da contact, da wani contact da zaran an yi saving duk wani sabon contact akan wannan ɗin da location ɗin duka da a buɗe za ku bar su. To abinda bayan kun gama saita sai ku zo daga nan gurin gashi nan inda aka set time interval, sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna za ka zaɓi to awa nawa kake so. Kana so abun duk bayan awa 2 a rika turo maka sako ne, ko kuwa bayan awa 4, ko bayan awa 6, ko ko awa 8, ko ko 12, ko ko so ɗaya a rana bayan awa 21, ko so ɗaya a mako. Duk gashi nan dai zaɓin wanda ka zaɓa shi za ka yi. Kaga misali sai ka bar shi misali a ce duk bayan awa 4 duk abin da aka yi a wayan nan a turo maka. Ka gani? To ta haka ta wannan hanyar ne za ka ga cewa duk wani sako idan ya shiga wannan, idan ya zo zai dinga tafiya wannan. To abinda za ka yi na gaba nan gurin, daga nan bangaren dama ga wani da ganin ɗin rubutu sai aka rubuta save setting, sai ka zo ka danna akan shi misali. Ka gani? sai ka zo ka danna akan shi, sai ka danna ka yi setting wannan ɗin shi kenan, ka yi saving setting. To abinda za ku yi na gaba, in kuka bar shi haka, mai wayar zai iya shiga cikin wayar ya gane cewa an sa application. Wani in ya ga application a waya, in dai ba shi ya sa shi ba, ya dinga bincike kenan, sai ya gano meye dalilin wannan abin, ko ya kokarin cire shi. To abinda za ku yi, sai ku zo daga nan gashi nan wurin wannan fararen wannan zaɓin guda uku ne na sama. To ga wani wuri da aka fita hide application, misali sai ka danna a kansa kamar haka. Idan ka danna a kan shi, kun gani ya ce in ka karanta za ku ga ya bada zai ɓoye application a wayan gaba ɗaya, kwata-kwata mai wayan ma ba zai iya ganin shi ba. To me za ka yi gaba, sai ka zo ka danna OK. Idan ka danna OK, zai tambaye ka tabbata kana so ka yi wannan ɗinka, sai ka danna yes. To nan gurin kuma zai fito maka zaɓi ka sa password, wanda cewa a duk lokacin da kake buƙatar ka shiga wani application ɗin, kai ma ta wannan sai ka amfani da wannan password ɗin tukunna za ka iya ganin application ɗin. To abinda za ka yi yanzu, misali sai mu zo mu sa me ya kamata mu sa ma, tunda na gwaji ne, bari in sa wannan 4321. Kun gani kamar haka, sai ka ce done, sai kai saving din shi. Kun gani? Yanzu na sa 4321 shine yanzu yake saving na application nan. Kun ga kun gani application din gashi ya bace ma gaba ɗaya akan desktop. To ya za a yi? To yanzu duk sanda aka yi amfani da wannan wayar, sanda budurwar taka ta yi amfani da wannan wayar, sai da wayar ta komai da komai na wayar nata zai dinga tafiya cikin wayar ka ba tare da ta sani ba. Kuma anan dai kan dasa kun ga babu wannan application. To ya za a yi? Misali kaga application din nan baya zuwa, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka samu sako, amma sakon nan ya ki zuwa.
bari mu gwada mu gani, bari mu gwada kira misali, bari mu gwada kira kamar mu gani, bari mu kira center, bari mu kira center na MTN misali ku gani dan mu gwada muku. Hello, welcome to MTN. Thank you for calling us. Dear customer, you can now submit. Yawa, yanzu na yanke shi. To abinda nake so ku gwada muku wannan application in gani. To yanzu misali, yanzu shiru kai can email ɗinka ba su nuna maka saboda sai da data, sanda ta bude data a wayarta shine sakon zai je. To ya zama cewa babu data a wannan wayar, ta yaya za a yi kenan? To yanda za ka yi shine kaga application zai dinga tara sakonni da yawa kenan har sai lokacin da ta bude data ya dinga tura maka su. To idan kuma kana so ka bincika ga me yake faruwa, abinda za ka yi ka dawo sai in ka anshi wayar nasa nan da za ka duba ka gane to me ya kamata ka yi. To sai ka zo ka shiga dialer wajen kira misali kamar haka. Idan ka shiga dialer wajen wayar naka, me ya kamata sai ka rubuta wannan number kawai wanda ka sa password din na farko. Kun ga misali kamar haka mun sa 4321, a gani sai ka danna kira. Da ka danna kira kaga ya kawo mu kai tsaye, ya shigo da mu cikin wannan application din. Shikenan kawai sai mu zo mu yi login akai, sai mu yi login ka sa email ɗinka da ka sa da wannan password da ka kirkira akan wannan application din. A gani, to shikenan kaga ya fito maka da application din. To ya za ka yi, sai ka zo ka danna ga wani abu nan daga nan sama kamar agogo, sai ka danna akan shi. Idan ka danna za ka ga history, za ka ga abubuwa duk ga su nan, abubuwan da ya tattara a kai. Misali kun ga kaga misali kamar wannan, kun gani ko, kun ga abin da muka yi recording wanda na gwada muku yanzu wannan kiran, kun ga ya recording ne shi. In ka koyi za ku ji. Hello, welcome to MTN. Thank you for calling us. Dear customer, you can now submit. Kun gani? Hello, welcome to MTN. To ta wannan hanyar shine zaka bi. Ta wannan hanyar shine zaka bi ka gane, ka shiga ka duba application ka gane in akwai matsala ka gyara. To wannan application na kawo muku wannan hanyar ne yanda za ku bi duk wani kira da iyalinku suke, ɗanka ko ƴarka, matarka ko budurwarka ko kuma ke saurayinki in kin ga zaki iya, da zaki yin wannan al'amari. Saboda haka wannan bidiyo idan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social.